Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barka da wuni, da fatar mun wuni lafiya. A yau zai magana akan internal liquidities. Internal liquidities ana amfani da su a MSNR. Though dai mafi yawa cikin masu using MSNR za ka ga ba a cika amfani da su ba, amma quite sure lalle ana amfani da internal liquidities. Daga cikin internal liquidities da ake amfani da su a MSNR akwai FVG, akwai kuma IFVG. So da yake kun san shi MSNR, kusan za ka ce dai yana amfani da concepts na ICT sosai ba kaɗan ba. Tun daga kama da market structure, liquidity, time and price, duka za ka ga concept ne na ICT mafi yawa. So wannan FVG da IFVG, sannan kuma da sessions liquidity. Session liquidity. Wa'annan sannan kuma da internal ranges. So wa'annan liquidities ne wa'anda ana amfani da su a trading MSNR. Menene FVG? Normally FVG imbalance ne da ake samu a lokacin da kasuwa take impulsive move. To za a iya samun wannan FVG ɗin, za a iya samun wannan imbalance ɗin. Bari in baku misali abin da ke nufi. Normally na san kun san me FVG. Zai wahala a ce mutum ya fara trade amma bai san FVG ba. So let's say a ce wannan shine candle ɗinmu na farko. So kuma muna da next candle a nan. Muna da kuma wannan another candle a nan. Yawa. So kuma wannan candles ɗin ya zama suna da wicks. For example wannan yana da wick. Wannan ma again yana da nashi wick. So wannan ba shi ne ke da muhimmanci ba, wannan ko da yake bari mu ɗan saka masa wicks to kar a gan shi haka kawai ba wicks. So let's say a ce to muna da range a haka. Although dai ya kamata a ce na fitar da su yanda normally mafi yawa suke kasancewa. Yawa. Ba zan so in kusa da wannan, bari in yi kusa da wannan. So idan ka duba wannan shine bullish FVG na. Me FVG? Wannan space da price yake bari ba tare da ya taɓa shi ko da wick bane, shine FVG. So kun ga muna da space, wannan candle ɗin ma kun ga bai taɓa wannan ba. So normally FVG yana zama wato idan aka samu candles guda uku sun jeru, na farko wick ɗinsa bai kai tsakiyar na biyu ba, haka kuma na uku wicks ɗinsa bai kai tsakiyar na farko ba. So wannan space ɗin shi muke kira da wato FVG. Bari mu fitar da shi haka. Yawa. So wannan space ɗin shine FVG. So amma ya ake trading ɗinsa a MSNR? Mostly gaskiya a MSNR ana trading ɗinsa idan ya yi overlapping da wani key level. Like misali a ce ya yi overlapping da RBS, ko ya yi overlapping da SBR ko QM. Wa'annan key levels ɗin, ko kuma ya yi overlapping da OCL. So idan aka samu ya yi overlapping da ɗaya daga cikin wa'annan levels ɗin, key levels ɗin, so wa'annan key levels ɗin sun ƙara samun confirmation. Yana zama suna da strong probability na cewa price zai respecting ɗinsu. So amma kuma still za a iya amfani da FVG just
ya zama shine key level mai zaman kanshi. Amma gaskiya bai cika yawa ba. An gane? Normally yafi ya zama wato confirmation ne na key level. Let's say ace kana da key levels 2, 3 waɗanda duka fresh ne amma ka rasa wanda za ka yi amfani da shi. So mostly wanda yake da FVG shine za ka menene shine za ka yi amfani da shi, shine price zai yi respecting. An gane ko? Sannan kuma haka idan kana da engulfing wanda ICT ake kira order block, idan kana da engulfing so shi ma idan yana da FVG price akwai possibility cewa zai yi respecting ɗinsa. So a haka ake amfani da FVG trade. Bari in ba mu misali. Ina ga kamar already na riga na fitar da waɗansu misalai a haka. So for example yauwa ina ga na samu wani misali na. Already kun riga kun sani ina cewa ni bana amfani da RBS da kuma SBR sai idan suna da missed candle before and after. So missed candle before and after kawai ana nufin FVG yauwa. So idan an samu RBS ko SBR haka kuma kuna ji ina cewa idan QM yana da candle missed candle before and after ma'ana yana da FVG ko kace imbalance, so yana da ƙarfin cewa price zai respecting ɗinsa. So wannan kenan. So yanzu for example kun ga nan muna da wannan FVG ne, wannan key level ɗinmu ne, sannan kuma idan kun duba wannan FVG ne. So me ya faru? Price da ya zo ya respecting ɗinsa. Though a ce duk da muna da gashi muna da apex ko kace V level amma price bai dawo kan V level ɗin ba sai ya dawo kan me? Sai ya dawo kan wannan FVG ɗin. So za ka ga cewa price yana respecting FVG sosai a irin wannan yanayi ɗin. So idan ka shiga cikin chart ɗinka za ka samu misalai da yawa na irin wannan FVG ɗin. Bari mu gani ko zan samu wani misali a nan kusa. Ina ga dai ban samu ba nan. Ban samu ba. So I hope wannan kun fahimci bayanin da nake a wannan. Ban samu wani misali ba gaskiya. Bari mu koma wani awa mu gani. Maybe mu samu misali. So ina ga still a wani awa ma. Bari mu ga wannan wanne ne mai respecting. A wani awa muna da wannan bai respecting ɗinsa ba. So no. So ba mu samu wani misali ba. I hope dai wancan ya wadatar insha Allah. So ina ga kamar wannan misali ne. Ina ga muna da FVG nan. Wannan FVG ne. I think wannan FVG ne. So kun ga da aka samu change of character a nan domin an samu sweep liquidity a sama, an samu change of character sai ya zama an samu FVG. Idan ka duba FVG na ya align da OCL ɗinmu ko? So saboda haka wannan shi zai zama higher probability key level ɗinmu. Kun ga a irin wannan yanayi in dai muna da FVG kuma akwai key level a daidai shi to ba za mu je extreme levels ba. Ba za mu nemi extreme levels ba. Domin kun ga ai muna da wannan apex ɗin a sama. So amma ka ga price bai je ya same shi ba. So mafi yawa sometimes idan kana missing entries so ka samu key level ne wanda ya align da FVG amma sai ka yi ignoring ɗinsa sai ka je a extreme level ka je ka shiga da QM ko kuma ka je ka nemo wani key level wanda yake saman wannan. Like for example nan muna da wannan QM ɗin kuma ga apex nan. So shi zai sa a ce
abin nan ba. So kun ga wannan kenan. Idan ka duba again bayan OCL din nan muna da wannan QM din. Muna da wannan QM din. So kun ga za ka iya entry da shi ko da wannan OCL din. Amma idan ni ne zan yi entry da OCL din ne sai ya zama stop loss ina ya yi covering wannan QM din. Stop loss ina sai ya zama ya covering wannan QM din. So kaga yanda ake amfani da FVG kenan. For example yanzu idan kuka duba nan muna da FVG. Muna da FVG. Sannan kuma an samu break of structure. Sannan kuma mun samu change of character. So saboda haka za mu samu entry din mu within FVG. Za ku ga wannan QM din. Wannan QM din yana within FVG. So amma kun ga me ya faru? Price bai kaman ba shi ya respecting ba. Price ya zo wannan OCL din ko kuma kace wannan CC candle din. Wannan maybe yana da alaka da higher time frame. So yana da kyau dama already in za ka yi analysis ɗinka za ka iya amfani da multiple time frames ko. So kun ga yana da alaka da higher time frame ko. Me alakar da aka samu? Alakar da aka samu shine wannan week din yana da tsawo sosai. Wannan week din. So kun ga almost yana da tsayi ba kaɗan ba. Week ne mai tsayi. So za mu yi amfani da CE din wannan week din. Ma'ana consequence encouragement din shi. Za mu nemi 50% ɗinsa. Kun ga ina ne 50% ɗinsa shine wannan. Wannan shine 50%. Shine 50% ɗinsa. Bari in canza masa color saboda idan mun koma wani awa ku gan shi. So ba wai don ka ga me ake cewa kawai FVG ya align da wani key level ba shikenan sai ka daina. Dole fa sai ka yi multi time frame ɗinka analysis ɗinka ko kuma ka ce top down analysis. Sai ka yi multi time frame analysis ɗinka. So kaga idan muka dawo 1 hour ina consequence encouragement ɗinmu. Consequence encouragement ɗinmu gashi nan. Kun ga gashi nan ko? Yawwa. So saboda haka tunda muna da consequence encouragement shi za mu yi amfani da shi. To normally kuma idan kana da shi sometimes kuma kana da DC a saman shi to za ka yi amfani da DC saboda price yana respecting DC a lower time frame. So kaga shi yasa ba a yi respecting wannan QM ba. So ko da kana da QM wanda ya align da FVG so ka tabbatar a higher time frame ɗinka babu wani dalili da zai sa price ya yi sama. Kun gane? So wannan shine. Saboda haka ba don kaji an ce idan key level ya yi align da FVG ba wannan yana da higher probability kawai shikenan idan ka rufe da ka zo shiga trade ba ka lura da higher time frame ɗinka so za ka samu issue gaskiya ƙwarai da gaske. So another example ina yawan son ba da examples da yawa idan kun mafi yawa wanda suke bibiya ta sun sani. Kun ga wannan an yi sweeping liquidity. Bayan an yi sweeping liquidity dama da aka yi sweeping liquidity muna da key level anan price ya ɗauke shi. Da price ya ɗauke shi sai ya je kuma ya breaking structure. So bayan wannan kuma ya breaking structure sai ya sake dawowa ya yi sweeping liquidity anan. Sai kuma ya je ya nemi wani key level QM kenan. So haka aka yi ta tafiya. So idan kuka duba nan muna da FVG. Wannan FVG ne. Bari in fitar da shi da wannan. Muna da FVG anan. Yawwa. Wannan FVG. FVG. So muna da FVG anan idan kuka lura. So kuma idan kuka lura FVG din yayi align da wannan. Yayi align da wannan QMM din. Yayi align da wannan QMM. Wanda duk yake bibiyi bayani na da nayi akan QM. Ya san na kawo nau'ukan QM ina ga guda 4 ne. So kun ga yayi align da QMM ko? Sannan kuma again yayi align da wannan QM din. So kaga QMs guda biyu da normal QM da kuma QMM. So a irin wannan yanayi me zan yi? Abin da zan yi
zan ɗauki na farko, zan yi amfani da key level ina na farko, amma kuma stop loss ina zai including na biyu. Gani? Wannan shi zai sa kada in yi missing entry. So kun ga stop loss ina ya including wannan QM ɗin, ya including wannan QM na ƙasa. So saboda haka wannan shine entry dina. So a haka zan samu ya kasance na samu entry tare da confirmation na FVG. So idan kai ta bibiya zaka ganshi sosai, zaka ganshi sosai da sosai, kuma price yana respecting ɗinsa gaskiya sosai. So wannan shine da ake amfani da QM, da FVG, me ake kiran shi? Ina rubutun da na yi shi. So mun yi magana akan FVG yanzu. To sai IFVG, me IFVG? IFVG very simple, shi ma FVG ne amma wanda price ya yi violating, ya yi breaking. Let's say a ce wannan shine IFVG ɗin mu ko gashi. So normally me muke tunani? Abin da muke tunani shine price idan ya dawo zai respecting ɗinsa sai ya ci gaba da tafiya. To amma sai aka samu da price ya zo, instead of ya yi respecting ɗinsa sai ya yi breaking ɗinsa. So ya zama IFVG. Abin da muke tunani price zai sake dawowa ya amfani da shi as spot sai ya ci gaba da zuwa wato ƙasa. So wannan shine IFVG. Akwai bullish akwai bearish. So like misali bari mu saka candle ɗinmu. For example, instead of price ya yi respecting ɗin shi sai aka samu ya yi breaking ɗinsa. So wannan ya zama IFVG. Gane ko? So wannan shine IFVG. So me muke tsammani price zai sake dawowa sai ya respecting ɗinsa. So shi ma IFVG muna shiga trade da shi tare da confirmation tare da wasu dalilai na me ake cewa na MSNR. For example, wannan da kuke gani wannan trade ɗin gashi na fitar da shi IFVG ne idan kuka duba. Idan kuka duba an yi sweeping liquidity a nan. Akwai total TS kenan, total sweep ko? An yi sweeping liquidity a nan. Sannan idan kuka duba total sweep ne. So bayan an yi sweeping liquidity sai kuma aka samu an samu change of character. Bayan an samu change of character me ya faru? Kun ga muna da FVG gashi. Wannan FVG ne. Muna da IFVG kam, ba FVG ba, IFVG. Muna da IFVG. So tunda har muna da IFVG me zai faru? Wannan zai iya baka early entry. Me yasa nace zai baka early entry? Domin tun before a yi breaking wannan structure ɗin ko in ce a yi changing character ɗin nan. So already wannan FVG ya riga ya zama IFVG. So yana zama IFVG. So sometimes in dai ka san abin da kake yi za ka iya entry da shi. So kaga misali in ka yi entry da shi kaga inda entry ɗinka zai kasance ka gani. So amma sometimes kuma zai na iya fitar da kai, shi yasa yana da kyau ka bari a yi breaking structure ko kuma a yi changing character. So kaga bayan wannan candle ya yi changing character me ya faru? Sai price ya dawo ya respect ɗinsa. So a lokacin da ka samu IFVG bai da wani me ake cewa bai da wani key level da ya align da shi, domin ni dai ba zai amfani da wannan key level ba, ya yi min nisa sosai. So za ka duba idan akwai wani key level fresh wanda yake above IFVG ɗin immediately, wanda suna da kusa sosai ƙila bai fi 2 to 3 pips ba. Ka gane? So za ka yi amfani da shi. Shi yasa muka yi makin a wannan OCL ɗin. Sai muka yi makin wannan OCL ɗin. Amma dai duk da haka entry ɗinmu zai zama before wannan OCL. Don komai na iya faruwa. Price ya ga daman kai tsaye kawai ya zo ya respecting iya IFVG ɗin ya yi filling ɗinsa sai ya wuce. So amma dai normally za ka saka entry ɗinka a daidai wannan key level ɗin ya. Kaga in this case key level ɗinmu shine OCL wanda yake immediately before, after ko kuma ka ce before FVG. So wannan shine zai zama entry ɗin. Kun gani gashi. Shine zai zama entry ɗin. Kana iya dawowa 1 hour domin ka duba ka gani. Maybe za ka samu wani ƙarin confirmation
daga 4 hours sai ka koma 1 hour za ka iya samun wani ƙarin confirmation wanda zai baka clean entry. So kaga tun daga 4 hour time frame ka samu duk abin da kake da bukata, ga AFVG, ga OCL wanda fresh ne, kuma gashi an samu sweeping liquidity, an samu change of character. So kaga kana da kusan duk wani abu da ake bukata ka shiga wannan kasuwa din ba tare da jin ɗarɗar ko wani abu ba. So idan ka koma 1 hour maybe za ka samu wani abu da zai ƙara taimaka maka wurin samun confidence na shiga wannan kasuwa din. Sorry, na ga network din nawa ne ya ɗan tsaya. So bayan IFVG muna da, kafin network ya dawo, bayan IFVG muna da internal ranges. Internal ranges normally suna playing role ɗin liquidities ne, domin price yana so ya zo ya clearing ɗinsu domin ya je zuwa ga external range. Ya je ga external range sai ya je tapping ɗinsa sai ya wuce. So kaga internal ranges suna matsayin wato liquidities. Daga cikin internal ranges akwai inducement, akwai engineered liquidity, akwai kuma structural liquidity, akwai kuma single candle liquidity. Duka waɗannan internal ranges ne. So dukkaninsu za ka yi amfani da su as liquidity wanda price zai iya zuwa ya yi amfani da shi. So ban san me yasa ba network din nawa ya tsaya ne, kamar da alama ya tsaya ko me yake faruwa. Bari in sake canza network. So na canza network, bari mu ga ko wannan zai yi. So alhamdulillah. So kun ga wannan yayi. So idan ka zo a lower time frame, kaga ina ne liquidity ɗinka, IFVG ɗinka shine wannan zuwa nan ko daga wannan line zuwa wannan line shine IFVG ɗinka. So kaga idan zaka duba lower time frame zaka samu na farko ka samu kana da liquidity a nan, sannan kuma kana da wannan DC din. So na yi bayani akan DC da kuma yadda za a yi amfani da shi da yadda ake amfani da shi. So kaga shine zai zama mai entry ɗinka, stop loss ɗinka ya zama daidai iya nan. So wannan shine abun nan. So again kuma idan kuka duba muna da wani example a nan gashi nan wanda shine last trade ɗin da muke akai. Already muna akan shi. Gashi nan ba ma san ya je TP ba. So wannan shi ma idan muka duba za mu ga cewa mun yi amfani da liquidity ne na IFVG yawa. So kun ga abin da yake faruwa a lokacin da na samu price ya riga ya ci gaba da tafiya, ya riga ya ci gaba da tafiya, so sai ya bar muna liquidity a nan, ya bar muna liquidity wannan IFVG din. So kuma already kaga muna da wani anan ko muna da key level, ga OCL, ga FVG, ga wani OCL. Wanne za ka yi aiki da shi? Abin da za ka yi aiki da shi shine haƙuri, patient. Me yasa na ce patient za ka yi aiki da shi? Saboda for example nan an yi rejecting OCL ko, normally za ka je 1 hour ka nemi break of structure. Idan ka nemi break of structure sai ka ko ka ce breakout yawa. Idan ka nemi breakout sai ka koma sai ka nemi point of interest ɗinka. So network ɗin still ya sake, network baya so mu yi abin nan cikin jin daɗi ba. Bari mu gwada mu gani zai yi, wancan zai yi. I don't think zai yi. Network ɗin sai a hankali yau. I don't know why. Duka da MTN din da Airtel din duka ba sa yi sosai. So idan kuka duba dai za ku ga cewa wannan IFVG ne bayan price ya yi yawa to. Idan ka duba
da a ce mun yi amfani da breakout, idan ina za mu samu breakout ana, wannan shine breakout ɗin, wannan shine breakout. An samu breakout a 1 hour ko? To kaga entry ɗin mu sai ya zama cikin wannan IFVG ɗin, cikin wannan IFVG kai tsaye, tunda dama IFVG ɗin mu daga wannan layin ne zuwa wannan. So kaga entry ɗin mu sai ya zama cikinsa. Kuma kaga idan ka duba a ciki babu wani fresh level. So amma kuma akwai possibility cewa price zai yi respecting ɗinsa. So babu wani fresh level. So don dama akwai scenarios da zai sa ka yi amfani da level ko da ba fresh bane. So kaga irin wannan yanayi kawai zai zama entry ɗinka shine bakin farkon IFVG ɗin, stop loss ɗinka ya zama above kaɗan, ko kuma kai including wannan fresh apex ɗin. Sai kai including ɗin shi idan ya yi dace da risk management ɗinka. So kaga daga nan ka samu almost 7 risk to reward ɗinka. So wannan shine. So yanzu kaga ko yanzu da muke da wannan impulsive move da price yake tafiya da higher momentum. So za mu iya sake neman another entry again. Ta wace hanya za mu jira ya sake ba mu, tun daga gashi na already ya ba mu FVGs kusan almost guda nawa? 1, 2, 3, 4. So already ya ba mu FVGs guda 4. So za mu je mu nemi nan zuwa ga maybe nan da awa 8 ko awa 12 ya zo ya mayar da wani FVG IFVG. To sai ya zama kuma wannan shine entry ɗin mu. Gane ku? Yanzu for example wannan kaga za mu iya neman entry a nan. SBR ɗin nan again kuma muna da FVG a nan. Muna da FVG. Shi ma za mu iya neman entry da wannan FVG ɗin, ko ya zama immediate wannan OCL ɗin da yake after shi, ko kuma ya zama wannan OCL da yake before shi. Amma dai definitely wannan zai play out wannan FVG ɗin, ko ya zama within FVG ɗin. So bari mu duba mu gani idan misali within FVG ɗin akwai fresh level, so za mu iya targeting ɗinsa another entry kenan as our another entry. Mun gane ko? Haka shi ma wannan SBR ɗin idan ya align da wani FVG a 1 hour time frame, shi ma za mu iya considering ɗinsa. So a haka za mu yi amfani da IFVG ɗin mu. Mun gani? Na taking time ɗina domin in yau wasu. Kun ga yanzu a wannan bari mu goge wannan. A 1 hour muna da SBR wanda ya align da FVG ɗin mu, ko muna da OCL ya align almost duka dai cikin FVG ɗin mu. So idan har ba mu samu wani FVG a nan ba, a within area nan before a kawo nan ba, so idan har ba mu samu FVG ba, so normally za mu yi amfani da wancan. Kawai za mu saka, ko yanzu zan iya saka limit order daidai wannan SBR ɗin. Daidai wannan SBR. Sai in yi targeting wannan, sai kuma stop loss ina ya zama above IFVG ɗin nan kaɗan. So kun ga dama da wannan bari in canja masa, bari in saka masa abin da muke saka ma IFVG. Yawwa. So kun ga dama wannan shine IFVG ɗin mu. So kun ga abin nan da muke da a cikinsa ko? Sorry na ce FVG. So kun ga key levels ɗin da muke da a cikinsa. So na saka a SBR. So saboda haka yanzu za mu iya jira abin da muke so mu gani. Price zai dawo yana tafiya haka har ya zo ya ba mu wani liquidity, sannan sai ya zo ya tapping ɗinsa. Amma kuma sai mu kula, ba za mu shiga kai tsaye ba sai idan price ya ba mu liquidity kamar irin wannan, ko kuma daidai maybe nan muka samu wani liquidity haka before mu entering. No liquidity no trade. Idan baka ga liquidity ba, kai za ka zama liquidity. So wannan shine jama'a. So yanzu za mu so mu bayani kan internal range, ko kuma kace ranges, internal ranges. Though har da IVG da FVG duka ana kiran su da internal range liquidity, amma anan muna maganar range wanda yake ba mu swing low swing high amma internally. So su ma muna iya amfani da su as our liquidities. Mun gane? So dama su ne. Before internal ranges muna da session liquidity ko?
Session liquidity ba a cika kan ana amfani da shi ne mafi yawa a kila irin forex indices, futures da sauransu. So amma shi ma za mu ba da misalinsa session liquidities before mu je wancan. Bari mu kunna Lux Algo session ɗinmu yauwa. Mun kunna Lux Algo session ɗinmu mu je 15 minutes yauwa. Sorry. Muna jira ya buɗe. Mai haƙuri network ɗin ya zama shirmammen network. So, dama muna da sessions, muna da Asian session, muna da London kuma muna da New York. So, normally muna amfani da Asia, Asian high and low sai mu yi makin ɗinsa. Na taɓa bayanin wannan entry ɗin. Idan muka yi makin Asian high and low, sannan sai mu nemi fresh level da yake before ko after Asian high and low. Bari mu nemi misali Euro USD. Ina ga shi zai fi dacewa mu bada misali da shi. So, sai mu nemi so wannan ina ga so yauwa. So bari mu cire komai, bari mu dawo 15 minutes. Normally na fi so ne amfani da 15 minutes amma sai ka gama analysis ɗinka from higher time frame, maybe weekly ka dawo daily 4 hour, sannan za ka zo ne 15 minutes shine kake so ka samu entry. So for example, kun ga anan muna da Asian high low ɗinmu gashi. Wannan shine Asian low ɗinmu, sannan ga Asian high ɗinmu. To sai mu koma mu ga muna da wani fresh level. In dai level ne fresh kowane iri ne, ko ya zama engulfing, ko ya zama QM, ko RBS, ko SBR, ko OCL, za mu dai koma mu gani muna da fresh level above, sai mu duba mu gani. Yanzu like for example mu ja wannan line tun da shi ne. So kun ga anan muna da me? Muna da OCL ɗin nan. Muna da wannan OCL shine fresh level wanda muke da immediately. Za ka iya cewa kana da wannan. So amma dai tun da har ga OCL wanda ba a riga da an yi touching ɗinsa ko so ɗaya ba, za ka yi amfani da shi. Kuma za ka iya cewa kana da wannan QM ɗin. QM ne wannan idan kun duba. Wannan QM ne gashi. Kun gani ko? QM ne. So za ka yi amfani da wannan QM ɗin. Amma dai immediate fresh level da kake da shine wannan OCL ɗin. So za ka iya saka entry ɗinka daga nan. So kun ga mun yi amfani da session liquidity. Sai ya zama entry ɗinka daga wannan, stop loss ɗinka sai ya zama above. Ya danganta da yadda kake saka stop loss, sai ka yi targeting swing low wannan. So kaga da haka za ka yi taking trade masu kyau sosai. An gane ko? So haka again za ka iya zuwa for example yau, tunda yau wace rana muke yau? Yau muna Laraba ko? So za ka iya zuwa ga low ɗinka ga kuma high ɗinka na Asia. Kuma wannan trade ɗin za ka shiga cikinsa ne kawai a London session. Kawai a London session. Idan kuma London low and high kai makin, to za ka shiga ne kawai a New York session. Ba za ka shiga a free session wanda yake between Asia da London ba, ko between London da America ba, New York ba. An gane ko? Sai dai idan ya zama wannan fresh level, kana da fresh level kawai wanda price ya zo ya taɓa a free session, kuma babu wani level da kake da fresh in bayan cin shi, to shine kawai za ka yi amfani da. So in sai mu zo mu gani ina muke da fresh level before wanda yake kaman fa bamu da wani level fresh. Bari so bari mu dawo wanda level komai nisan sa mu za mu yi amfani da shi a irin wannan yanayi. So ina ga kaman za mu samu wani level kenan.
a irin haka idan baka samu a 15 minutes ba za ka iya koma irin 1 hour 2 hour ko 30 minutes ko 2 hour ko 3 hour har zuwa 4 hour, amma ba za ka zo koma 1 day ba. Sometimes kuma za ka samu abin nan ɗin da kake da sweeping liquidity ne, ila 4 hour liquidity single candle ko swing low liquidity na 4 hour ko 1 hour ko abin da ya kama da haka. So a takaice dai da yake network yana so ya ta bamu issue, wannan shine misalin session liquidity. Za ka yi marking Asian low da Asian high, sai ka samu fresh level da yake above ko below, ya danganta daga market structure ɗinka, wani irin trend kake daga ka faro analysis ɗinka daga daily ko 4 hour, ka san cewa kana bullish ne to kana neman bullish entry ne, ko kana bearish kana neman bearish entry ne, ko abin da ya kama da haka ko. So saboda haka ya danganta. So saboda haka idan kai makin high da low na Asia to za ka shiga trade ne a London, idan kuma kai makin high da low na London za ka shiga trade ne a New York. Mun gane ko? Yawwa. So bari mu ga wannan wani irin abun nan muke da. Idan bai bamu network bai bari ba za mu je gaba kai tsaye ba tare da mun tsaya ɓata lokaci ba. So idan ku duba muna da wannan fresh level din, wannan apex din, bari mu gani ya yi respecting ɗinsa bai yi respecting ɗinsa ba. So wannan normally ba zai sa mu shiga wannan trade din ba, ba zai sa mu shiga wannan trade din ba. Maybe za mu jira price ya zo wannan Asia din sai mu dawo 15 minute din Asian high kenan, bari mu kuma 15 minutes sai mu ga idan akwai fresh level. So kaga a 15 minutes muna da muna da wannan so a 15 minutes muna da order block. So kun ga za mu iya shiga da shi, ko ka ce muna da order block ko kuma ka ce muna da wannan QM din, amma kaga yayi kusa sosai, I don't think zan shiga da shi. So kaga normally dama ya daidai da structure din market din. So kaga sai ka sa kana jiran London, kana jiran New York ya zo ya triggering din abin nan ɗinka. Gane ko? Sometimes kuma za ka ga price idan yana London, yanzu kaga za mu fita London ne, ga London high, so ga kuma London low. So sometimes kuma za ka iya samu idan Asia ta gama playing London ya ƙare, to idan New York ta zo za ta yi grabbing liquidity ne kawai na London. For example nan muna da SBR sai mu yi marking ɗinsa. So sometimes za ka samu cewa za ta zo kawai ta yi sweeping ɗinsa ne, so sai stop loss ɗinka ya zama kaman above haka. So take profit ɗinka zai zama London low. Wannan shine, mun gane ko? To idan irin haka ta faru wanne za ka yi amfani da shi? Kawai za ka yi amfani da me ake cewa, za ka yi amfani da, ko dai ka yi amfani da ka sa limit order ka a wannan above London high. Idan kasuwa ta je SL ɗinka ka sa kuma another limit order a Asian high. So ko kuma ka nemi lower time frame like 1 minute haka, tunda yanzu kana 15 minute ne, ka nemi 1 minute lower time frame sai ka yi amfani da shi, ko kuma ka nemi engulfing a 15 minute din, ka jira idan price ya kawo daidai entry ɗinka ya baka engulfing sai ka shiga daidai wannan engulfing din shikenan. Ko kuma ka jira price ya baka DC. Me DC? Double confirmation. Tunda yanzu muna bearish ne, sai ka jira price ya rufe da bullish candle, ya rejecting da bullish candle, sai ka yi set limit order ka daidai wannan gurin, don definitely zai sake dawowa sannan ya tafi ƙasa. So wannan shine yanda ake amfani da liquidity sessions. So bayan wannan last wanda muke da shi ne structural liquidity, ko kuma ka ce internal ranges. Internal ranges ina na gaya muna cewa muna da inducement, muna da structural liquidity, muna da
engineered liquidity. Wanda bai san su ba ya je na yi video akan waɗannan abubuwan guda uku, liquidities guda uku. Insha Allah zai ga yanda na yi bayanin su. Ina ga I don't think za mu tsaya mu yi bayanin su cause already mun riga mun yi su. Idan ka duba ko ina za ka samu misali akan su. For example, kun ga wannan liquidities ne, ranges ne ga sunan. A price da ya zo ya yi clearing ɗinsu duka waɗannan ranges ne, liquidities ne. So kaga sai price ya zo wannan key level ɗin duka ya yi clearing waɗannan ranges ɗin. So kaga duka wannan trend line liquidity ne, duka kuma dukansu internal liquidities ne. Domin idan ka duba za ka ga trend ne yake tafiya haka. So ka gani, so ya yi clearing ɗinsu duka sai ya zo kai tsaye a wannan key level ɗin sai ya tafi. So wannan shine ranges. So ba buƙatar sai na yi bayani sun da already na yi video na musamman akan waɗannan liquidities guda uku. Structural liquidity, engineered liquidity, inducement. So idan baka kalla ba sai ka je ka kalla. Za mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.